kun ga yanzu muna fuskantar wani abu a ƙasar nan. Dama can na san na sha wannan magana cewa akwai wani abu yana tafe, wa'azuzzuka daban-daban na ambata wani cewa akwai wani abu na tafe, shine mamayan Afirka, wanda suka ce sun nazari sun ga cewa karnin da za a shiga tun kafin a shiga karnin nan 2000 nan tun a 1990 suke faɗa, suka ce karni na gaba sunansa karnin Afirka, domin sun nazari sun ga cewa Afirka na da kusan kashi 2/3 na dukkan dukiyan da ake da shi a duniya. Saboda haka za a yi sake kama Afirka na biyu, sabon ribibi, abinda aka kira scramble for Africa. Suka ce za a yi second scramble, za a yi sabon ribibi, wanda ke lokacin ribibin Afirka na wancan karan tsakanin daulolin Turai da Ingila da Faransa da Germany da Italiya da Portugal da Belgium da duk kowanne yana wannan ya kama na wannan ya kama na wannan kama, har suka je Berlin suka yi conference aka raba, kowa ya faɗi inda ya kama, aka tsaga aka ce kowa ga nasa. To sun ce za a yi wannan karo, to sai kuma America ta zo ta ambata ta ce za ta yi amfani da ta'addanci wajen sake kama Afirka. To shi yasa ko ga wannan al'amari abin da ke faruwa yanzu